Hukumar taimakekeniya na kiwon lafiya na jihar Yobe wato Yobe State Contributory Healthcare Management Agency YOCHMA a yunkurinta na yalwata tsarin taimakekeniya na kiwon lafiya za ta gwamutsa masu zaman kansu a tsarin kiwon lafiya ta taimakekeniya domin cin gajiyar tsarin taimakekeniya na kiwon lafiya a fadin jihar Yobe baki daya, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabuni kamar yadda ya tabbatar wa al'umman fadin jihar Yobe sanya tsarin kiwon lafiya a matakin farko a gwamnatin tasa. Babban sakataren hukumar Dr. Babagana Tijjani ya bayyana hakan ne domin sanya al'umman fadin jihar Yobe a tsarin kiwon lafiya ta taimakekeniya domin al'umma masu zaman kansu su ci wannan gajiya ta taimakekeniya a fadin jihar Yobe baki daya domin a gudu tare a tsira tare. Babban sakataren hukumar Dr. Babagana Tijjani ya bayyana irin kungiyoyi da za su fara yi wa rajistar domin tabbatar da wannan tsarin ya ci gaba. Kungiyar 'yan kasuwa, ma'aikatan nefa, kungiyar direbobi, kungiyar manoma, kungiyar miyatti Allah, kungiyar masu faci da kungiyar masu gyaran waya da masu sai da wayoyi ma da kansu, kungiyar mahauta, kungiyar masu sai da kifi da kungiyar mata masu zaman kansu da sauran kungiyoyi masu zaman kansu na fadin jihar Yobe baki daya domin yalwata wannan tsari na kiwon lafiya ta taimakekeniya a fadin jihar Yobe baki daya. Wannan sako ne ta musamman daga hukumar taimakekeniya na kiwon lafiya wato Yobe State Contributory Healthcare Management Agency YOCHMA a karkashin jagorancin babban sakataranta Dr. Babagana Tijjani.